ainihin wani lokaci ne. Saboda haka adalci ya 'yan uwa musulmi wajibi ne, abinda zai kai mu zuwa ga samun rahama kuma mu tserewa ainihin fushin Allah. Allah ya taimake mu. A nan nake cewa ina miƙa saƙo na musamman na taya murna ga wazirin Adamawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa wanda ya samu tiket a jam'iyyar PDP. Allah ya taimake shi, Allah ya bashi nasara, Allah ya sa a zaɓen da zai zo ya karɓi ƙasar kuma ya fidda ƙasar halin da take ciki. Saboda haka muna kira ga al'umman ƙasar nan baki ɗaya Najeriya, 'yan arewa da yarbawa da ibo su goyi bayan wannan bawan Allah, musamman 'yan arewa musulmi da kirista a goyi bayan bawan Allah nan. Ya yi lafuza masu kyau a lokacin da ya karbi tikiti, kuma Allah ya sa haka, kuma Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi, kuma ya sa sanadi ne da zai zaunar da ƙasar nan ainihin lafiya. Saboda mun gwada mun gani, to sannan kuma sai mu dawo sai mu yi. Wannan shine adalcin da ake magana a kai. Kar ku manta, a baya mun yi ta bayani ba irin sharhar da ba mu yi ba, to shekarun suna dab da karewa. Duk fitinu da sauransu sai ƙara yawaita suke a ƙasar nan. To mu ƙara komawa ga Allah, mu ƙasƙan da kai ga Allah, mu roƙi Allah ya sa wannan ya zamanto shine sanadin samun sauƙinmu a wannan ƙasa ɗin. Kamar yadda shi ma wancan ya sake har Allah ya kawo shi, to shi ma ya sake gashi Allah ya kawo shi, Allah ya ba shi nasara. Saboda haka ya 'yan uwa musulmi, Sheikhul Islam yana faɗi a cikin littafin Al-Hizbar sai shafi 147, yace umurun nasi, al'amuran mutane, tastaqimu fi dunya ma al-adl, suna miƙewa ne a duniya tare da adalci, aksara mimma tastaqimu ma al-zulm fil huquq, fiye da yadda za su gudana idan akwai zalunci cikin al'amura, cikin haƙoƙi. Yana cewa ad-dunya tadumu ma al-adl wal kufr, duniya mulki yana ɗorewa idan akwai adalci. Ko da shugaban ba musulmi ba ne, mulkin zai ɗore, kuma za a samu ci gaba, za a samu wadata. Tastaqimu tadumu ma al-adli wal kufri, tare da adalci ko da shugaban ba musulmi ba ne. Yace wala tadumu ma az-zulmi wal islam, amma jagoranci bai dawama, al'amari baya miƙewa idan akwai zalunci ko da jagoran musulmi ne. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka Allah yana kira da cewa inna Allah ya'murku an tu'addu al-amanati ila aliha, Allah yana umurta ku mai da amanoni zuwa ga masu shi. Wa idza akamtum bainan nas, in za ku yi hukunci tsakanin mutane, an takumu bil adali, ku yi hukunci da adalci. Inna Allah ni'ma ya'idukum bi, ma dalla da irin wannan wazi da Allah yake mana. Inna Allah kana sami'an basira, lalle Allah yana jin yana kuma ainihin waton gani. Imamu Muslim ya rawaito hadisi na 1847, hadisin Abi Hunaydata Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu, qala yace sa'ala Salmatu ibn Yazid al-Juhfi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa qala yace ya nabi Allah, ya manzo Allah, ara'aita, ka bani labari man, in qamat alaina umara'u yasalunana haqqahum, idan aka samu wasu jagorori suna neman mu talaka mu ba su haƙoƙinsu, wa yamna'una haqqana, suna hana mu haƙoƙinmu, fa ma ta'muruna ya manzo Allah, me zaka ce mana? Fa'ara da anhu, annabi sai kau da kai sallallahu alaihi wasallam. Thumma sa'ala, wai sake bi annabi ya tambaya. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce idan haka ya faru, isma'u wa adi'u, ku ji abinda suka gaya muku wanda bai saba da maganar Allah ba, ku yi biyayya. Fa inna ma alaihim ma hummilu, abinda suka yi yana kansu ranar kiyama. Allah zai tambaye su na zalunci da suka yi, da abinda suka yi ba daidai ba. Wa alaikum ma hummiltum, kuma yana kanku abinda aka aza muku. Saboda haka muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawar mana da aminci da zama lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya, ya ba mu zama lafiya. Wannan guguwar siyasa da take, muna roƙon Allah ya kawo mana jagorori nagari,
wanda za su taimaka wa ƙasar, su taimaka al'ummar ƙasar, wanda damuwarsu ƙasar da ainihin al'ummar ƙasar. Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan gari namu, ya zaunar da mu lafiya a wannan jiha tamu, ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa namu Najeriya. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu damina mai albarka, Allah ya ba mu damina mai albarka, ya sa noman da za a yi masa albarka, a samu amfani mai albarka, komai ya yi sauƙi. Kowane irin al'amari muna roƙon Allah ya sauwaƙa mana shi. Wannan hali da ake ciki na rayuwa, na tsada, na wahala da tsanani, da sanin Allah, saboda haka muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin al'amari ɗin. Ibadallah, umu ila salatikum.